har abada in kai wannan sirrin ba za ka ji kunyar ya mace wacce Allah ya halitta ba, kowace iriya ce. Na farko zai baka nishaɗi wajen kusantar iyali, na biyu zai ƙara maka dogon zango, na uku zai ƙara maka ƙarfin al'aurarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, yau zan ba ku wani laƙani wanda za ku je ku haɗa da kanku cikin yardar Allah. Idan kai wannan abun kai da jin kunyar mace kowace iri ce, wallahi malam har abada in kai wannan sirrin ba za ka ji kunyar ya mace wacce Allah ya halitta ba, kowace iriya ce. Menene wannan abun? Zan ba ku laƙanin saboda darajar ahlul baiti, saboda darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ku ɗauka ku yi ladan Allah ya kai ga ahlul baitin rasulu. Allah ya saka musu da alheri, amin. Da farko ba sai ka kira ni ba, da farko ka nemi kanumfari. Idan ka nemi kanumfari sai ka nemi wato ainihin abin da ake ce masa namijin goro. Idan ka nemi namijin goro sai ka nemi tafarnuwa, in ka nemi tafarnuwa sai ka nemi citta, sai ka nemi farin gagai. Wayannan abubuwan kadai sun wadatar dan uwa. Na farko zai baka nishaɗi wajen kusantar iyali, na biyu zai ƙara maka dogon zango, na uku zai ƙara maka ƙarfin gabanka kenan. Wannan abin in ka haɗa shi sati uku za ka yi kana shansa, dukkansu ka shanya su a inuwa su zama gari. Idan suka zama garin nan zai baka kamar haka, kun gan shi shine a haɗe, zai baka shi za su zama gari kamar haka. In suka zama gari kamar haka sai ka haɗa shi da zuma kana sha kullum bayan sallar isha. Kullum za ka sha cikin cokali ƙarami bayan sallar isha cikin yardar Allah. Idan har ka sha wannan na tsawon sati uku, malam kowace irin mace in dai jin kunyar iyali ne ta wajen mu'amala ta aure, ibadar Allah, to wallahi malam ka shige wajen. Domin neman ƙarin bayani 070-60-60-66-77-72 kenan a ƙarshe, ko kuma 070-559-77091 domin ƙarin bayani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.